haka kuma hassala in tsakaninta da mijinta ne, inda wani ne za ta yi hira ko su tattauna sai su yi awa biyu bai bata mata rai ba, amma in mijinta ne kila suna farawa ba za su je ko ina ba sai zancen ya rikide ya zama rigima. Yanzu nan za ta ji kawai ya bata haushi, yanzu nan kawai za ta ji ya bata, shi ma kuma daga bangaren sa haka yanzu nan zai ji kawai ta bata masa rai, kawai ya ji ya hassala ko ya dugunzuma. To wannan duka wato su wa'annan ushak din suna haifar da waɗannan matsalolin a cikin zamantakewa da su ta rika jin ciwon jiki kuma ba komai ta yi ba, amma duk da ji jikinta ko ina ciwo, ko shi ma haka ya ji jikinsa ko ina yana mai ciwo kuma ba abin nan ba wani abu ya yi ba. To duk wannan suna yi saboda dama su lalata dangantaka ta aure, bukatar su lalata zamantakewa. Ai ta fama da matsaloli kamar yadda a wancan lokacin ma mun ambata, daga wannan matsalar sai wannan ciwon mara, jini in ta zo al'ada ta bleeding ya ki tsayawa, daga wannan matsalar da ya sai wannan, ko kuma tsananin kullewar ciki lokacin al'ada, ko ta yi kamar juna biyu ne da ita, ha dauka cewa kamar abin nan ta samu juna biyu, sai kuma daga baya ya bayyana cewa ba juna biyun ba ne. Duk wannan suna sakawa, da kuma chronic infection saboda haka kaga matsalolin UTI din nan, saboda haka ya ƙi jin magani a ta yi kuma ba za a samu waraka ba, ko sai yayi kamar zai dan lafa kuma shikenan ya ci gaba, da ma haifar da ma wato matsaloli na ita kanta aihuwa. Da yawa akwai yara irin mushawwahun da ake haifar su haka a jirkice, duka ka ga su wata iri duk yana da alaka da yawa, yana da alaka da ashik. Dama za su so su barar da juna biyun ko su hana juna biyun ya shiga. Yanzu akwai matan da wallahi mahaifarsu lafiya kalau take, amma sai a je a auna zuwa a ce ai ta toshe, ta yi menene, sai an yi wane ne, sai an yi pumping, sai duk shirman banza ne. In dai mace ta san tana da waɗannan alamomin, kuma za a iya kuma daga baya a je a gwada kuma a ce ba a gani ba, musamman idan ta tsaya ta yi abubuwan da suka kamata, wato waɗanda suke na azkar da kiyayewa, zai aje kuma a gwada a ce wannan abin da aka gani kuma babu. To saboda haka za ka ga masu wannan matsalolin mata daga cikinsu, mata da suke da matsalar ashik, irin waɗannan nau'in na shaidanu da ake ce mai masoyin aljani, to zaka ba a cika raba su da matsalolin mahaifa ba, musamman in sun yi aure. Kafin su yi aure za a ga ba a san su da waɗannan matsaloli, amma daga sun yi aure a ce yau an gwada a ce kaza ne, yau ta ga wancan ganin, gobe ta je ta a ce ai ga akwai wani gani kwararre ne, a je a gan shi, kowanne kuma abin da zai, in aka yi gwaje-gwaje ya ce ya ga kaza, shi ma wancan ya ce akwai kaza da ya ga alamunsa, sai tana bukatar sai an yi kaza, sai an yi kaza. To wannan duka, to wani a wannan ɗawainiyar ma sai ya ji ya gaji, ai ta samun jinkirin haihuwa. Dama za su hana a samu haihuwar saboda duk su lalata zamantakewar, tunda kaga haihuwa tana cikin abin da musamman a yanzu da an yi aure shekara ɗaya kaga kowa ya kagu, har yanzu shiru. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.